kungiyar ku ne, wanda duk baya ciki kana kin shi. To wannan aikin da muke na raya tunanin musulmi su faɗaka, ka gane musulmi dan uwanka ne, bi ghaddin nazar an madhhabihi an kaza an kaza an bi ghaddin nazar an ikhtilafat allati waqi'a bainakum. Bambanci da saban da kauda kai dan uwanka ne. Muna wayewa da musulmi kai akan wannan ne tanfizan li amrillahi jalla wa ala, saboda zartar da magana Allah mai buwa da daukaka da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba daya kar ku sassaba. Shikenan mecece igiyar Allah? Alqur'ani da sunna, manzon Allah, addinin musulunci, salafus salih, duk an fassara igiyar Allah da haka. Wa qawli sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan cikin hadisi manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah yan uwan juna. Al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Jama'a kun ji manufa ta nawa? Ta hudu. Manufa ta biyar wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce taqdimu hululin islamiyya waqi'a lil mushkilat al asriyyah ar rahina. Kowa san musulmi a yau suna cikin matsalolin addini, ibada, matsalolin bauta Allah. Musulmi suna da matsaloli game da bauta Allah, tun daga ilimin bautar Allah har wurin har yadda za su bauta Allah. Kenan musulmi suna cikin ainihin spiritual problems